One Production. Cikin zuci so ya kama ni ya sanya na kasa cin komai idan babu ke a gefe na zan raya a cikin kwanci. Zuci so ya kama ni ya sanya na kasa cin komai idan babu kai a gefe na zan rayu a cikin kwanci. Da konai me ke sa a dole zan dawo domin yan tagwaye maka zamo kamar dai gyaɗar da ke bawo idan an ga min yi warewa sai dai mutuwa ba ta jawo ko da yaushe ga mu a tare ba mi wa juna nisa ba. Zaman aure in ba kai ba zan ji daɗi ba. Yin fata don ba za da jure zama cikin rayuwar da baki